Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan wani ci gaba ne da duniya take samu da ƙasar Cuba ta bayyana ko kuma ta kaddamar da ko ta bayyana wato maganin kansar huhu wacce ita ko scientist masana kimiyya na ƙasar suka iya ƙirƙirowa a ƙasar Cuba. Wannan magani mai suna Gazira yana ƙoƙari idan ya shiga jikin ɗan adam ya yi wa ita garkuwar jikin ɗan adam wani irin horo ta yadda za ta iya gano ƙwayar cuta ta kansa daga cikin huhu sannan kuma ta lalata ta. Ma'ana tana iya ko tana horar da garkuwar jikin ɗan adam wacce aka sani da immune system don ta iya saurin gano ƙwayar cutar, ta identifying ɗinta sannan kuma ta lalata ta kai ta da kanta. Wannan wani irin magani ne wanda za a iya cewa wato ya fi kowane magani inganci, domin duk maganin da zai shiga jikinka ya kuma ƙarfafa garkuwar jikinka don ta yaƙi wannan ciwon, dama duk duniya ba wani tsari na yaƙar ciwo irin wanda ya fi na Allah, ma'ana garkuwar jiki a ƙarfafa ta don ta iya samun damar yaƙar ciwo. To kamar yadda aka sani za ka ga mutane, wani za ka gan shi ƙato, wani za ka gan shi ƙarami, wani za ka gan shi kaza, amma wannan ƙaramin idan ya samu horo zai yi abin da wannan babban ba zai iya yi ba. Saboda haka irin wannan salo wato scientist masana kimiyya na wato Cuba suka yi amfani da shi domin fara wato fitar da wannan magani, kuma gashi maganin ya fito yana ƙarshen trial, ma'ana ana ci gaba da wato fara ko sarrafa fara amfani da shi. Wannan ci gaba yana biyowa bayan ƙasar ta Cuba ta ɗauki gwamman shekaru ƙarƙashin wato matsin lamba da kuma takunkumin tattalin arziki da na kowane bangare da aka gaba ƙasar Cuba saboda kin biyayya da sallama wa Amurka da Yahudawa. Wannan ya sa ta a cikin damuwa, amma kuma ta zama mata alkhairi. Kamar yadda ake ganin jamhuriyar musulunci saka ta a cikin matsi ya ba ta damar fito da ababe da yawa, kamar yadda ake kallon Rasha, kamar yadda ake kallon China, sa su a cikin matsi shine ya kawo. Don su China ba ma sa su aka yi ba, su ne suka sa kansu da kansu domin sun tabbatar da wannan ce hanya da za su samu kansu su tsira ko su mutu ko su rayu, kuma haka suka yi. An duba tarihin ci gaban su, abin da ya faru kenan. Saboda haka wannan yana nuna wato wani irin tsari da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya fito da shi na wato makaru makarallah wallahu khairul makirina, hanyar da duk za a bi a lalata ka to kuma ta hanyar Allah zai iya juya wani alheri sai zama maka alheri. Yau wannan yana nuna lalacewar wato faduwar gwamnatin shedan ta Amurka da Isra'ila, wanda har kasashe irin waɗannan suke fitowa. Kuma dama akwai wato masana kimiyya a kowace ƙasa da za su iya samar da ko iya masana kimiyyar Najeriya ko na Niger ko na South ko ina Afirka nan za su iya su yi waɗannan aikace-aikacen. Ba a ba su dama ba ne. Allah da tsarin an fito da ababe da yawa, an sa rashawa da cin hanci da rashin daidaito da kuma rashin tabbas a cikin kowane tsari, saboda wannan kai ya bada wani environment, kada ya bada wata dama za a iya samun irin waɗannan ababe na alfahari. Amma dai ƙasar Cuba ƙasa ce wacce ta yi tsaurin suna wurin adawa da Amurka, a yau kuma take da cikakkiyar alaka da Iran da Rasha, kuma yau gata ta kai ga cimma irin wannan nasara gagaruma a duniya, wanda haka ke nuna biyayya ga Yahudawa bala'i yake zama. Mu kasashen mu irin na Afirka, kasashen mu irin su Najeriya da suke wa Amurka da Isra'ila da Yahudawan duniya biyayya, ga halin da muka samu kanmu a ciki. Su kuma da suka zauna suka yi musu rashin biyayya, ga halin da suka samu kansu a ciki. Yana nuna cewa duk wani matsala da muke fuskanta, tattalin arziki da muke fuskanta, talauci, jahilci, duka shirya shi ake yi dan kar a ba mu damar zuwa wannan gurin da suke da kuma irin su Iran suke, irin su China suke, duka ba a sama zuwa wannan gurin. Shi yasa ake amfani da wawayen cikin mu, wawayen shugabannin mu, ƴaƴan su waɗanda dama su ma bukatun suke karewa, sun nemo gwalgwaji waɗanda suka tabbatar da dama sun zuba hannunsu a cikin barna, sannan suke ba su damammaki domin su tabbatar da cewa sun bi muradansu kuma sun cika musu muradansu. A irin ƙasa irin Najeriya za a ce maka wai ministan lafiya wani mutum ne daga waje yake iya dictating ya ce ga wanda za a sa masa a ministan lafiyar Najeriya. Bill Gates shi yake cewa ga wanda yake so, shi yake bada, saboda manufar da yake da ita akan harkar lafiyar Najeriya da kuma lafiyar 'yan Najeriya. Hatta dokoki da ake yi akan sha'anin harkar lafiya, Bill Gates yana da say a ciki. Ba za ka zama ministan lafiyar Najeriya ba sai Bill Gates ya endorsing ɗinka. Saboda haka ababe ne da yawa jama'a, ababe ne da yawa. Sallama wa Yahudawa da aka yi da kuma wato miƙa musu rayuwa shi ya bamu
samu shi ba mu damar samun kama a cikin wannan kaskanci da muke ciki, wayannan kuma wato fitowa da suka yi da kuma nuna cewa ba sa tare da su, yancin suke bukata. Yau ga irin alherin da yake wato tanin faruwa akan su. Muna kallo ababen da ake cewa Ingila, France, Germany, yau ga kasar Cuba ta fara fito da ababe, kasar South Africa ma yau ta fara fito da ababe na kimiyya. Kasashe ga sanan sai fitowa suke da maganin kansan nan, suna nunawa saboda yanzu sashin adalci ya fara karfi. Kai gaskiya wannan karan kuma daga Pakistan ne aka samu wata sanuwa mai kama da Donald Trump. Wancan Afghanistan Bangladesh yanzu kuma Pakistan. Wato mutanen Asian nan da yaso suke dan kwarkwar da yake danin tuwon Donald Trump su kara mai, ya kara su haukacewa gaba daya. To sai fito da shanu suke suna gyara musu kai sun ce kamar su da Donald Trump. Tsakani da Allah dan dai Donald Trump duk dabbancin shi bai kai dabbancin Benjamin Netanyahu ba. Da Benjamin Netanyahu ne dai ku ji saukan bomb kawai. To Allah ya kyauta, amma kuma dai kaku kai shi iya wuya. Ya sun kaku kullar da shi. Ku ita samu shanu kuna cewa kamar su ɗaya da shi. Kai Allah ya rufa asiri, Allah ya rufa mu da wannan masifa, a dinga nemo dabba ana cewa kamar ka ɗaya da ita saboda tsabar rashin daraja. Jama'a ba America a duniya, wallahi ba America a super power. Suna ne kawai. Su kansu sun sani a ce yau shugaban America shine yake kan wannan kadamin, a dinga fito da sa ana cewa kamar su ɗaya. Nan ma dai wani mahaukaci ne a Switzerland ya je yake kai har yana Allahu Akbar a makarantar yara, ya fito yana Allahu Akbar. To gaskiya an kaddamar da a maganan akan dan ta'adda ne ya fi shigo makarantar ta yara. To in ma mahaukacin ne, in ma dan ta'addan ne da yake Allahu Akbar, ya kamata a kiristocin duk duniya ku sani, duk kiristan da yake jin Hausa yake jin mu, akwai ku da yawa a channels ɗinmu da makabantan maganganun suna zuwa gare ku. Ku sani waɗannan mutanen yan a kashe ba sa wakiltar kowa, suna wakiltar kansu da kansu ne, ba sa wakiltar musulunci. Kuma a kashe din ba akan ku ya tsaya ba, har da mu ma duk a kashe suke kaddamawa akan mu. Babu wanda a cikin musulunci littafansu suke da a kashe shi su kadai ne littafansu suke cike da a kashe, suke kaddamar da jihadi, suke kaddamar da a kashe mutane, sai su kadai ne mai wannan. In ka duba sauran duk ba za ka ga wannan a kashe din ba sai a gurin su. Haka ku sani ba wakiltar musulunci suke yi ba, su da magabatan su ne kadai suke kan wannan kadiyar, ba musulunci ne ba. Gaba ɗaya Qur'ani ba inda ya kira ga ta'addanci, ba inda Qur'ani ya ce aje a kashe mata da yara, a dafa naman su a ci, ba inda musulunci ya ce aje a dinga kashe farar hular su gani ba. Duka wannan abin aikin su ne su kadai, daga su sai magabatan su kawai suke aikata wannan aikin nasu. Su kadai suke kirkira, su suka rubuta musu, magabatan su ne suka rubuta musu littafan su, malaman su ne suke shirya musu jami'o'i, mukadala a makarantu suke yi, su suke sa su suke yi. Duka ba ruwan musulunci da wannan tafiyar tasu. Wanda kafin Oktoba ta bin an cutar da musulunci da sunansu, sun cutar da musulunci da sunansu. Amma bayan Oktoba 7 din nan duk Kiristan da ya kalli waɗannan mutanen a matsayin suna wakiltar musulunci da sunan musulunci suke wannan, to shi ma dan a kashe din ne, dan uwansa shedani ne, dan uwan Yahudawa, yan uwan Isra'ila ne. Amma duk wani Kirista da yake neman gaskiya, shi ma mutumin kirki ne, ba dan a kashe din bane. Ba zai dinga kallon waɗannan masu kai hari suna Allahu Akbar a matsayin musulmai ba. Suna can abokan Yahudawa ne, 'ya'yan aikin su ne. Manyan malaman nasu su ne Yahudawa, su kuma ɗaliban Yahudawan ne, can su ne suke a kashe su. Mun kawo muku shekara 2 muna kawo muku rahoto. Me gamin kisan da Saudiya take yi, da kisan da Syria take yi, da kisan da kudancin Lebanon take yi, ba 'yan bangaren El Houthi ba, da kisan da Syria take yi, duka iri ɗaya ne. Da Amerika da Isra'ila duka kisan su iri ɗaya ne. Da Boko Haram, da ISIS, da Shabab, duk wata ƙungiya ta ta'addanci da take cikin da sunan musulunci, za ku ga irin aikin Isra'ila take yi. Kobo da kobo abinda sojojin IDF na Isra'ila suke, su ma irin shi suke yi. Me gamin su da shi? Addinin mu daban, littafin mu daban, kowa da inda aka koya mai. Me yasa suke ta'addanci iri daya? To wannan zai nuna muku ba sa wakiltar musulunci, ba da musulunci ne koya musu ba. Malaman nasu da bayan muna ta bincike mun gane majority malaman nasu da suka yi wannan rubuce-rubucen da wanda suke koyarwa a wannan jami'o'in nasu na kasashen Larabawa duka Yahudawa ne wasu su. Kana zuwa ka fara bincika tarihi sai ka ji ashe Yahudawa ne. Daga wanda yake ma'aikacin Mossad, sai wanda yake ma'aikacin a Ingila ya take da suna, sai wanda yake ma'aikacin CIA, duka daga nan gurin suka fito aka yi training din su, suka tara gemu suka je suna koyar da ɗalibai a matsayin musulmai. Ba musulmai bane ba. Su wani ali kaza, su wani menene, duka kayan Yahudu ne kawai aiki suke wa Yahudu.
da suke irin wannan maganganun suke kaddamar da wannan abun suka zama su ne shehul islam su ne shehul kaza ba wani ana kallon kamar su ne alamun musulunci duk ƙarya ne kayan yahudu da nasara ne kayan yahudi ne yahudawa ne suke kirkira su suke sa musu aiki su suka karantar da su suka bude musu kofa suka ga komai su suke wa aiki ba wakiltar musulunci suke yi ba muna gaya muku gaskiya kiristoci inda wakiltar musulunci suke da sun zauna lafiya da sauran musulmi to ba wanda suka yi da shi a musulunci jirajiran su kuma da yan ta'addan birni suna nan su ma suna yi ku dinga shiga pages a Facebook za ku ga duk musulmin da kaga ya dora hoton malamin shi yana cewa ya ga malamin shi da dan bid'a ya ga kaza ba mu ji daɗi ba to su ne duka ayin a kashe ne dukan su yan a kashe ne duk lokacin da yan ta'addan daji suka zo suka shigo birni suka ba su bindiga za su karba an riga an jefa musu wannan a zuciyarsu da haka kar ku dinga kallon dukkanin musulmi a matsayin shi ne wannan ta'ada a'a kayan yahudi ne manyan yan a kashe su ne dawa su waɗannan yaran yan a kashe ne jirajiran su ne suke cikin binni waɗanda su matsorata ne yan daudin cikin su ne suke cikin binni amma su ce ta su cike take da ta'addancin su ma ba su samu sarari ba ne su kuma waɗanda suka karanta musu a kashe din sun fara jin daɗi suna hawa manyan motoci yanzu ba za su iya zuwa dajin su ɓuya ba suna son su rayu su fantama a je Turkiya a je Egypt a je ina ana sharholiya ana jin daɗi shine kawai dalili amma ba musulunci ba addinin musulunci ba ta'addanci a ciki hadisin annabi na gaske ba ta'addanci ku sani akwai hadisai na ƙarya kar ku dauka duk abin da aka ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga annabin ya fito bai sani ba ƙarya ake sai da na rasulullahi ƙarya suke yi annabi mu ya faɗa ya ce za a yi mai ƙarairayi ya ce in kuka ji magana an ce daga gare ni hankalinku ya kasa dauka ku koma Qur'ani kar ku dauka ku je ku koma Qur'ani to yanzu mun gane da ni aka cutar da mu musulmai yanzu mun gane duka wannan a kashe din su suka kirkira abin su da Yahudawa su ne suka kirkira can baya akwai iyayen gidansu da suka yi bayan wafatin sayyidina Rasulullahi to duk suka haɗu suka yi wannan jagwal din muna ƙara gaya muku kiristocin da kuke jin Hausa in kuma kun karba kuma kun dau bindiga ku kashe mu kuma ƴan a kashe ni dama kuma ƴan a kashe ni irin waɗannan ƴan a kashe din a ko ina akwai ƴan a kashe da Yahuda suke sa su zama ƴan a kashe amma in dai kai dan ba a kashe bane kirista to ka sani waɗannan musulmai wa duka ne layin iri ɗaya cikin musulunci ba a'a mun kasa kashi mun kasa kashi sun riga sun karkasa mu Yahuda kamar yadda sun karkasa ku kuma to mu ma sun karkasa mu to bangare ɗaya sune yan akashi a cikin mu sune yan akashi yau ku dinga ganewa muna da alama kowa yana da alamar shi ba duka mu muke zama iri ɗaya ba mu ba yan akashi bane mu yan a zauna lafiya ne mu yan a haɗa kai ne yan a haɗa kai a nemi mu fita mu zauna lafiya mu gyara gurin mu ji daɗi mu rayu mu bauta wa Allah mu koma lafiya lau mutu mu shine layin mu ba yan akashi bane mu ba yan akashi bane Allah ya kyauta kuma wani da ga gurin da Hezbollah ta kai hari ya kwata ce a Tel Aviv na ga bidiyon yana ta yawo shi yasa na kawo shi ya daga karamar jarida amma na ga wurin jaridu nan sun buga wannan Hezbollah ce awa 24 Hezbollah tana dukan mutanen nan tana duka tunda na ji da Netanyahu ya faɗi wata magana ya ce za su kai Hezbollah harin da tunda suke ba su kaiwa ba ya san an dake su a wani bidiyo da na gani wata irin farar wuta an samu wani guri kai Hezbollah na dukan su muna jin ciwo abinda suka iya kenan kashe mata da yara amma ita Hezbollah ta tashi makogwarin kasar take duka ina ganin ma almusulma idan in fada ya zagayo ma ba sai kin saurari Isra'ila ba wannan karashe ce ki doka mana kasashen Khalid nan da America kawai amma Isra'ila kan Hezbollah ma za su karasa da su Allah ya ba ku nasara da sa'a mujahidan Hezbollah waɗanda suke mutuwa kuma Allah ya karbi shahadar su wanda suka ji rauni Allah ba su lafiya bayan faɗace da kuma fuskantar kisa daga sojojin Isra'ila yunwa ma tana abin da take a Palestine da ya sauka ya gabata wazarar ta siha ta Lebanon ta tabbatar da rasuwar mutum 9 cikinsu akwai yara guda 6 kuma duk su rasu ne fi garata Isra'ila sakamakon har-haren Isra'ila yadda Sharqul Awsat ta wallafa su ma Hezbollah sun kai wasu gamanin mamuna hare-hare musamman wani ƙasar da sun kai da saru a wani gidan sojin Isra'ila Bunya Tahtiya askariya wanda yake a Safata tana shimal Isra'ila kuma abin ya janyo gagarumar hasara saboda ya sa Isra'ila sun yi wansi na security yadda dai zamu gani bayan hare-hare Hezbollah yadda kuke gani ya sanya dole wannan shidanin tsoho firaminista na Isra'ila da su Katz da su kunga wasu waɗanda su ba a bayyana fuskokinsu ba kuna ga yadda kamera ta yi da su amma da yasa su waɗanda da kuke gani su da za su daga sun kuna ba su tsoron ƙari su
sunansu ya ɓaci ko a ganin su wani wuri a ce a ɗauka musu mataki, su da za su daga dai sun kuna ne. Allah da ya tsara musu fahimci su wannan da wani ibtila'i ne daga min indillahi. Ƙasar Turki ne abin kuma ya faru ne da taranta ɗin ne da Allah da wannan na fama da inundation suyur ruwa suna barna. Leba ke gani yana tafiya da gidan nan. Allah da ya sauka. Wata ƙungiya mai dauke da makamai su ma alharsul waɗani a ƙasar Suriya a yankin Soida ɗin inda ake fama da matsaloli. In kuna tuni yankin Soida shine adda mutanen nan da sun kace su Kiristoci ne, Yahudawa ne kuma Musulmai ne. Waɗanda lokacin da an kai musu hari har Isra'ila ta shiga musu faɗa cewa ai 'yan uwanta ne Yahudawa ne, masu cewa suna haɗa addinin nan duka guda uku. To sun hana ma ɗalibai 'yan sanawiya su taho su yi jarrabawa a Damascus. Bai ma'ana sun tare sun hana ɗalibai su zo birnin Damascus masu biɗa su taho su jarrabawa, an hana musu zakko. Gingimu da ake fama da su da a cikin Suriya. Wannan general shine Asim Munir, shine yake faɗi tashi ya ga dai an tsagaita wannan faɗa a tsakanin Amurka da Iran, inda kullum kana ji da ana ta kaiwa hare-hare, wanda ita ma Iran ta kai wasu mummunan hare-hare a ƙasar Kuwait inda ya jikkata sojojin Amurka. Ko a ce ma sabansu sun mutu, bayan nan dai ba su yi to sosai ba, muna bibiyan abin mushi takamaimai abin da ya faru. Ta wannan dana cikin ayyuka da Isra'ila ta yau a Palestine, sun kashe wani doktor kuma sun kashe shi, sun kashe ɗiyan shi mai kula da ɓangaren magani mai sa bacci wannan. Kun sai mutu ya ji ciwo ko yana da wata taɓa hakan ga za a yi masa allura mutu ya yi kwana yana jin raɗaɗi ko don a yi masa magani ko da wani abu, to shi ma sun aika shi lahira. Fatan Allah ya ji ɗansu nan lokacin jana'iza wani shahidi ne wani mataki. Kuma Isra'ila sun kai ma 'yan Aljazeera hari a Lebanon yau ɗin. Amma kan mutane su manta shi Muhammad bin Salman yana cikin manya-manyan masu kuɗi a cikin sarakuna na duniya. A wajen yankin nan nasu da shi da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, shi ma yana da bala'in kuɗi. Putin babban mai kuɗi ne kuma bai da mata bai da budurwa, iya mata ɗaya gare su guda biyar. Muhammad bin Salman yana cikin manya-manyan masu kuɗi saboda in ba wannan dokin miliyar 7 da miliyan 874 kun san dai hawan shi sai su ta Allah da ya ce. Ito yan uwa abin da yasa an ka kama malamin nan na Saudiya ya yi magana ne akan cewa dan sarki na Saudiya ya sayi wani doki. Don san doki yana cikin abubuwa masu matukar daraja da kuma al'ada musamman a cikin tarihin musulunci. Akwai suratul adiyat cikin alqur'ani, al-adiyat daba wanda yake magana akan dawakai. To shine an ka kiyasa doki wanda kuɗin doki yana kai miliyan 14 na dolar. To shine malamin ne yayi wa'azi akan cewa abin bai kamata ba, tunda akwai waɗanda ke fama da matsalan layya, ba su da abin da za su layya, a ce ana irin barna wannan kuɗi shine sanadiyar kama shi. Wannan doki irin dawakai dai ne na musamman, shi yasa muka turo bidiyon nan jiya. Ana kiyasta kuɗin shi wajen miliyan 14 na dalar Amurka. Miliyan 14 na Amurka in an ka canza su da kuɗin sefa abinda za su tashi shine miliyar 7. Miliyar shine adda bi ma'ana 09 kenan miliyan 7,000 da miliyan 800 da miliyan 74 da jika 600 sisan vendemil da jika 622 suke tashi da kuɗin sefa, wanda da kuɗin euro suna tashi bi ma'ana miliyan 12 da 600 da abin ga 820 na euro, wanda idan mun ka canza su zuwa kuɗin Najeriya naira za su tashi biliyan 19 da miliyan 400 katsan 11 miliyan naira,
wanda Iran kan ga sunan daina yan za a lissafa da kuɗin Iran kun ga yadda za su tashi kuɗin doki guda. Ga kun san Saudiya suna da matsaloli musamman bangaren hukuma na shi yasa kuke gani da hudubobi da wa'azoji komai dai a kayyade shi ke can. Gwamnatocin nan ba a yi musu magana, wallahi ba a yi musu magana, shi yasa kuke ga isarwan malaman nan suna murabus irin su Shuraim wannan limamin harami da sarwan dai malamai duk kuna ga suna murabus su bar ma harkar limancin ko harkar abin gan saboda in ka yi magana to in ba Allah ya jara yanzu za a kai gidan mantuwa. Sojojin Isra'ila sun tsallake nahar Jordan, sun tsallake suna ci gaba da shiga a cikin kasar Lebanon. Allah da ya sauka. Bangaren wasannin kungiyar kwallon kafa ta Paris Saint-Germain ta Faransa kenan ta ci kofin zakarun turai da Aljadid ta wallafa da ma dukkan sauran jaridun nan. Kuma abin ya faru ne bayan sun ci Arsenal birakalati tarji bi ma'ana irin buguna daga kai sai mai tsaron gida din na wanda ake yi ba na manta akwai da yadda suke ce masa in an ka kai ƙarshe kowa bai ci ba an ka tai prolongation an ka dawo to yanzu wanda suke lissafa mutum biyar din nan su buga to cikin biyar na Faransa 4 sun kaci su kuma Arsenal 3 sun kaci 2 sun kai rati na namanci suna abin wallahi ala kulli hal dai sun canye bana ma a bangaren wasanni. Salamu alaikum. Jarida ta Tunisia ta rubuta Amerika bayan sun kawo sojoji sun tallafa ma Najeriya da sojoji, Nijar kuma sun ba da tallafi na kayan soji waɗanda kuɗinsu yana kai miliyar guda da miliyan 200, bi ma'ana miliyan 200,200 na sefa. Abubuwa da sun ka danganci magunguna da sauran ƙananan abubuwa dai da sojoji suke amfani da su, amma babu bindigogi a cikin abin. To waɗannan abubuwa suna yin shi ne saboda yanayin duniya cuɗe ni in cuɗe ka ne, kuma suna son su sake maido hulɗarsu ga ƙasarmu ta Nijar. Kenan shi ne adda waɗannan abubuwa duka. To Allah ya sa dai ba su sa wani abu ciki, saboda su waɗannan turawa da kuke gani yanayinsu sai a hankali. Kuma Allah ya sa wannan shi ne alheri. Sun yi ƙoƙari, Allah ya sa ba da wata manufa ba ce. Allah ya zama da ƙasar mu lafiya da dukkan ƙasashen musulmi. Ana yin wa ku kalli abin tausayi. Aka ce nan ba isa na bace. A'a, ɗani a ƙasa, yarinya ce. Sojojin Isra'ila suka kashe ta da irfi da ta hannunta. Dan Allah, dan annabi yan wa ku kalli wasifa da bala'i. Wataƙila kai nan fa ga wata ita da kyan gani ba. Wataƙila kuma tun da kaga an rufe fuskarta, gefen fuskar a cine yake. Haka ake kullum. Amma abin mamaki sai ka samu wani ne wa Amerika da Isra'ila fatan nasara saboda Iran kawai, saboda bambancin aƙida. Yanzu dan Allah wanda zai wa Amerika fatan nasara irin wannan yakin, ta ina zaka bambanta shi da shi ma tsinan nan ne, kamar yadda Allah ya tsine wa Yahudawa ta bakin annabawan nan. Kai tunanin shi ma a lokacin ruhin shi ba a tare yake da su, aka tsine mu ruhin shi da nasu ba. Kawai saboda aƙida. Yan uwa kullum muna ga muku faɗan na irin wallahi ya fi karfin magana aƙida, ba magana aƙida ba ce. Magana ce kawai ta ɗan adamtaka. Ya za a ce ta ɗan adamtaka daga hannun waɗannan tsinanin mutanen da Allah ya tsine wa albarka. Ya za a yi Iran ta ceci al'umma daga hannunsu. Nata ne ita ma suke ta mutuwa a makaranta ɗaya sun kashe mata yara ƙanana 160 da wani abu. Tun da aka fara yakin nan aka yakin kwana 12. Duk irin ƙaryarsu da sharrinsu ba su taɓa nuna hoton jariri an Iran ta kashe musu ba. Aka zo aka yi na kwana 40 ɗin nan shi ma ba su taɓa nuna hoton jariri da Iran ta kashe ba. Duk masifan nan da ake buga shekara 2 da Hezbollah shi ma ba su taɓa nuna hoton jariri sun ce gashi Hezbollah ta kashe musu jariri ba. Saboda ba su suna kokari duk inda za su kai hari sun san inda za su kai. Haka Gaza, haka Yamanai, duk abin da ake gani na Yamanan nan ba za ka taɓa ganin an kashe yaro ƙarami ba. Amma su kulli yaumin hotonsa sai kaga yaro ƙarami. Kuma ba wai bom bane da gangan suka gano yaran suke jefa wa yaran bom din da su kashe su jefa musu drone.
su dai kawai su kashe yara saboda su ba shi dan jini. Amma haka za a samu wani gabjejewai da sunan malami ba Yahudan banza ba Yahudan wofi tsinanne ya zo yana ce maka wai da Iran da Isra'ila abu ɗaya ne, duka abu ɗaya ne, ba su yi kowa fatan nasara. Ko ka ji wani ma ya zo ya ce wai shi ta bangaren shi ma ne wai Yahuda fatan nasara saboda Iran kaza kaza yana jiro maka misalan banza da karerayen banza da wofi. Kalla yarinya mai miski ne a bar tausayi. Jini yana zuba na musulmi ahlus sunna, amma ba abin da ya dame ku kawai saboda Iran ce a gurin Hezbollah yan shi'a ne shikenan laifin su. Wani wace irin masifa ce wannan? Wani irin addini mutum yake yi? Kai ba cire addini bal addini, wace irin zuciya ce da shi? Shi ba shi da kishin dan adamtaka ne a zuciyar shi? Daga irin bannan da Yahudawa wannan suke yi. Turawa suna asarar dukiyarsu, wasu suna kashe kansu, su ma sun fada tarkon Yahudawa duk saboda tausayin dan adamtaka. Majority su ma waɗanda suke fitowa jirgin ruwan nan suna tahowa su yan ba Allah ne ma. Ba ma magana kai tunanin masu bautar kadangare ne ko masu bautar bera ne ko masu bautar kwado ko ka ce a'a su wasu su ma ba su dama akwai Allah ba. Wasu suna kungiyoyin wasu suna kungiyoyin nan na badala, amma da aka zo fannin dan adamtaka sun aje komai. Sun san layin su ɗaya da Yahudawa a gurin shaidancin da suke da ba Allah. Duk Yahuda ne suka kirkira musu ba Allah, amma suna kallon abin da ake na zubar da jinin yara da mata. Sun aje wannan aƙida sun taho suna kafin suwa, suna rasa dukiyarsu, suna rasa ransu saboda su nuna duniya ba sa tare da wannan zubar da jini da wannan shaidancin da ake yi. Amma kana nan kai kato kana muke murya kana kala Rasulullahi kana tunanin wai addinin Annabi kake yi, amma kana cewa da Iran da Isra'ila a tafiyar su ɗaya, ko kuma ka nemi wa Amerika wai fatan nasara. Kai tunani wai addinin musulunci kake yi? Allah mun gane ba musulmi bane ku, dai addinin bal ne. Kuma ana shiga daki da kuma ku sha na gidan Epstein ba, kuna shin jini a cikin kasar da kuke, kuma akwai gidajen Epstein din da kuke. Duk mutumin da ba da gidan Epstein ba wallahi ko ka ko ka so har ka ji wai baka tare da Iran ka nemi wai America fatan nasara irin ko kana cewa tafiyar su daya, wallahi ko ka ko ka so idan baka je da gangan jikinka ba ruhin ka yana zuwa gidan Epstein. Duk dan jibiyar gidan Epstein ne ruhin mutum. Amma wallahi wannan ya wuce maganar akida. Babu wata aƙida da baka tare da ita, wata magana kai tunanin firka a cikin wannan abun. Magana ce kawai ta ya zuciya dan adam take da tausayi da imani. Wannan kurarar da jinin musulman da ake, kuma abin da kai ci da bakin ciki ka rasa mutum me zai yi, wanda aka kowa kashewa ba wanda duk yadda aka kai ga kashe yan Iran da Hezbollah ba wanda ake kashewa kamar yan Gaza. Duk wannan masifar wai ga sanadiyarta kowa ya santa daga Oktoba 7 ne akan su ne ake wannan masifar har yanzu. Tun suna yi su mutanen Hamas, Hezbollah suka shiga, Yamanai suka shiga, Iraki ta shiga, Iran ta taho da kanta. Duka shine founder din Palestinian. Sai ga waɗannan ashararan su ma yan Jolani, maimakon mu gansu sun je tafiyar taimakon halin suna, su ma sai muka gansu sun zo suna kare Isra'ila, suna kashe musulmai abinda suka saba yan a kashe. Sai ga yan kudancin Lebanon su ma, Yaman su ma wancan bangaren sai suna kashe ƴan uwansu su isu, wannan na Allahu akbar yana maka wannan bindiga, wannan shi ma yana Allahu akbar yana faduwa yana faduwa yana kokarin taranci, ko wannan Allahu akbar yana kai ko na hari. Gashi nan kuna kallon ƴan uwanku a Yaman din wanda kuke ba firka ɗaya ba, ku tafi ku je ku jefa wa Isra'ila bomb ku tafi ba, amma kun zo kuna kashe ƴan uwanku musulmai. To duk malamin da ya ƙara fitowa ko wani ɗalibi ya zo yana wannan tsinanne da ɗan uwan Isra'ila, shi ma Allah ya tsine mai albarka, ya tsine ruhin shi lokacin yana haƙarƙarin cikin Isra'ila aka tsine mai albarka tare da Yahudawa, tintin ruhin shi tsinannen ruhi ne. Ha ba da Allah, wannan abin tausayin ka rasa wani irin zuciya ce da mutum. Ana ta kashe jinin musulmai a duniya, ana ta kashe jinin musulmai duk duniyar musulunci. Ƙasa ɗaya ce Iran da ita sai makarrabanta ne suke ƙoƙarin ceton musulman duniya, suke neman ceton musulman duk duniya. Allah kyauta. Nan Iran ce ta saki wani bidiyo a sifirinta ya rance sojojin Iran sun shirya tsaf domin tunkarin sabon yaƙi da za a yi a Strait of Hormuz. Wannan yaƙe-yaƙen mutsi da yake faruwa to zai buɗe zama babba. To Allah ya ba Iran nasara da sa'a. Allah ka ba ta nasara da sa'a. Allah ya ragargaji Isra'ila da Amerika da duk makarrabansu da Yahuda baƙaƙe da namu na nan baƙaƙe da na sauran Afirka da na su can jajaye da farare, duka Allah ya tsine musu albarka, Allah ya hana su nasara, Allah ya kunyata su, Allah ya nuna musu baƙin ciki, Allah ya jefa su a masifa da bala'i. Allah ya ba Iran da duk makarrabanta da wanda suke ba da ransu da masu addu'a da masu kishinta da masu yi mata fatan nasara, duka Allah ya ba su nasara da sa'a.